Labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure. Zaliha, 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 labarin Zaliha, labarin Zaliha, Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha. Labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure. Zaliha, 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 labarin Zaliha, labarin Zaliha, Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha. Idan kai amfani da application ɗin Data Drop suna da data mai sauƙi da kuma inganci. Barkanku da zuwa manhajan Data Drop. Za ku samu katin kira na kowane irin layi. Ni mai sayar da data ne, ina saya ina sayarwa. Ya za a rage min farashi? Ko ni ma sana'a ta kenan kuma abin da na zo nema kenan. Abin da za ku yi shine ku ɗauki namban mu ku yi magana ta WhatsApp. Za mu mai da ku injin farashin ku ya sauka. Ku ci gaba da samun riba mai gwaɓi akan manhajan Data Drop. Ni damuwa ta kati na je sakawa, na yi mistake na sa da yawa, ya zan yi. Shi ma muna kwambatin kati zuwa kuɗi. Akwai tabbacin in na samu matsala za a saurare ni akan lokaci? Mun shirya akan hakan. Mun tanadi ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku. To yanzu abu ɗaya da ya rage, a ina za mu samu? Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Data Drop. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki. Za ku iya yin subscription na cables ɗinku. Za ku iya siyan katin jarabawa. Kamar waye ko kuma ne ku. Hello? Albishirinka. Gora Faritas? A gidanmu ne aka ce ka turo. Ke dan Allah? Da gaske. To abin da za yanzu bari in tashi in je gidan mama yanzu nan faɗa mata ki jira ni zan kira ki. Da ni da ke mun ji tare. Zaliya kar da barabewa. Mama.
Lafiya ka shigo gida ko sallama babu? Lafiya kalau sai alkhairi mama. Yanzu ne Zaliya ta kira ni a waya. Ta ce min wai an ce in turo iyayena a gidansu. Mama yana kin yi shiru baki ce komai ba. Kabiru kenan. Me yasa ba zan yi shiru ba? Kai din guda nawa kake? Da za ka to aure yanzu. Kana ganin mu ma dai a cikin gidan nan. Kame muke yi. Cin yau da na gobe yana neman ya gagare mu. Ba wani abun yi kake da shi ba. Za ka kama magana aure yanzu? To ba da ni za a yi wannan rashin hankalin ba. Mu ɗauko 'yar mutane akan wani dalili. Mama amma. Amma me? Na riga na gama magana. Don kar ka ɓata min rai. Ka tashi ka bani guri yanzu. Na kan shiga ɗibuwa ke kaɗai ce zaki bangaruwa. Wayo damuwa, damuwa. Na shiga damuwa, Zaliha ke ce garkuwa. Da ni da ke mun jima tare. Zaliha kar da barabewa. Kafin ta ƙara cewa komai na yi tunani, na san ba ma da hali kuma ba mai taya ni, amma Zaliha duk yarda ta bai gare ni, ita ma marainiya ce don ba ta da abba. So ya kan sanya hauka na ji waya ke ta cewa, na kasa in amince da kan tun jumawa, su wanki rayuwa ta yasa na gaskatawa, ga gobara ta bullo a tsakanin mutawa. Rayuwar da mun ka fara cikin makaranta, na so ku buɗe kunne ku jiya so ya fara, da tun shiga na makaranta masoya na tara, amma fa ba Zaliha dan ba ta ma kula ni, da fari na yi zaton girman kai take gare ni, amma na lura kullum kallon na gare ni, sannan na je gabanta na tsaya akwai bayani, mai sauraro ka bi ni a ta biyun ta zan faɗa ma. Labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure. Zaliha, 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 Zaliha.
dama ina jin ka. Da ni da ke mun ji mata ne Zaliha. Idan kai amfani da application ɗin Data Drop suna da data mai sauƙi da kuma inganci. Barkanku da zuwa manhajan Data Drop. Za ku samu katin kira na kowane irin layi. Ni mai sayar da data ne, ina saya ina sayarwa. Ya za a rage min farashi? Ko ni ma sana'a ta kenan kuma abin da na zo nema kenan. Abin da za ku yi shine ku ɗauki namban mu ku yi magana ta WhatsApp. Za mu mai da ku agent, farashin ku ya sauka. Ku ci gaba da samun riba mai gwaɓi akan manhajan Data Drop. Ni damuwa ta kati na je sakawa, na yi mistake na sa da yawa ya zan yi. Shi ma muna kwambatin kati zuwa kuɗi. Akwai tabbacin in na samu matsala za a saurare ni akan lokaci? Mun shirya akan hakan. Mun tanadi ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafenku. To yanzu abu ɗaya da ya rage, a ina za mu samu? Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Data Drop. za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki. Za ku iya yin subscription na cables ɗinku. Za ku iya siyan katin jarabawa. Kamar waye ko kuma ne ku. Labarin Zaliha. Labarin Zaliha. Labarin Zaliha. Labarin Zaliha. Labarin Zaliha. Yaushe zai cika sai mun yi aure.